أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu dinga kawo muku manya-manyan matsalolin aure da ke damu a ƙasar mu ta arewa wadda Dr. Jamil Yusuf Zarewa ya wallafa. Malam yake cewa ba za a taɓa samun auren da babu matsala a cikinta ba, sai dai wata matsalar tafi wata girma, kamar yadda wasu matsalolin ana samun su ne tun kafin a yi auren, wasu kuma sai bayan an yi auren ne suke kunno kai. Saboda masu iya magana suna cewa shi namiji kamar shinkafan hausa yake, duk yadda ka kai ga tsinta sai ka tauna da tsakuwa a cikinta. Ita kuma mace kamar taliyan hausa take, duk yadda ka kai ga iya girkinka sai ta caɓe maka. Malam yake cewa duk inda ka ga aure ya daɗe ba wai rashin matsala bane yake jawo hakan, a'a kawai fahimtar matsalar ne kuma an sha maganin zama da ita. Kuma yake cewa kada wani daga cikin samari ko kuma 'yan mata su yi tunanin cewa za su auri wanda ba shi da matsala kwata-kwata, ko hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma ana iya dace ka ga miji da mata sun dace da juna, sun zauna sun fahimci junansu kuma su yi haƙuri da juna, kowa ya haƙuri da kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, sai mu haɗu a kashi na gaba.